Zindin masu kallo barkanku da haka, wato malama Zindin ke magana. Yau zan yi magana akan bacci, wato bacci tsakanin namiji da na mace, tsakanin kuma mata da miji. Wato ana so in za ki kwanta bacci ya zamana jikinki a tsaftace yake. Dan shiga ki dan yi wanka, ko wanka sau nawa kika yi a rana. Idan ke zamana wankan daren nan da ban yake. Ki samu akwai ma ki samu wani dan yi wankan ki sa dan kayan ki dan irin da kayan duk yanayin kayan da za ki sa wanda zai miki wahalar cirewa ba da dare ko da mijinki ya buƙace ki. Ki sa turare a jikinki, akwai ma turare na mata ma wanda in kika fito daga wanka shi ma turaren gaba ne na mata ne, kika fito daga wanka za ki ɗan turara gaban ki da shi ma akwai. Sannan kuma akwai wani sabulu wato vaginal wash, shi ma yana da bala'in kyau, ba kuma wani tsada yake da shi ba. Hatta wannan turaren ma almiski, na san kusan almiski yana ciki, ana haɗa shi, ba wani mai tsada bane. Shi ma ya kamata ku siya ku dinga ɗan tsarki da shi, ko fitsari za ku je ku yi tsarki da shi. Ba ku ba ma hatta irin ɗan matan ku yara haka masu tasowa haka, wanda ya suka fara ma irin dai da shekara 10 zuwa kai haka, ba ma ku kaɗai ba, ku dinga ɗan amfani da shi. Ya zama na za ki kwanta da mijinki, ya zama na mijinki ya ji kina ƙanshi, zai fi sha'awar ki, ba zai gaji da ke ba. Amma mijinki ya zo gamsi yana haka kina ne haka, ai ba daɗi. Brush ɗin nan a ɗan yi, a ɗan tace kan nan. In ma kina da gashin gaba misali, shi ma gashin gaba ana tashi shi, ba a barin shi haka in dai ba a aske ba. Shi ma ana ɗan komin ɗin shi, ba lallai gashin kai ake komin ɗin shi ba. Wato zindinan na fara